kare batu abincinsu. Malam ka gwada mana kamar kamu shiga cikin abin da suke yi, mu bar musu su yi nasu. Malam mu da suke rayuwa, malam mu da suke gida, malam suke tici yaranmu, malam sun doke mu aiki, malam mun doke su aiki, malam mun renti musu daki, malam sun renti mu da daki. Wata ma arniyan ta yi tuba ni muka aure ta, yasa sarkunninka arnani, sarkunninka don yariyan ta yi tuba ka aure ta, kuma haifi yara, amma iyayenta kuma arnani. Ya za ku yi da wadanga duka? Wanda ake zamantakewa na zaman lafiya, kai kaka soma yi mishi gaisuwa. Musulmi kaji kunya kuma kai mai kwadai ne in ke ka roko abinci. Ke ka roko wannan arne baka abincin kaji kunya kuma kai mai kwadai ne. Ba ka gaida shi ba, ya gaishe ka nace ka amsa mu yi zaman lafiya, wannan ne zaman lafiya. Don ba bauta ba gaisuwa maka. Kamar da nace in ya ce maka happy Christmas, ka ce mishi happy new year. Ko ka nemi wani gaisuwa ka gaida shi, a fi shafa a fi enko na en sambetuye. Ka gaida shi ka amsa respond, you have to respond. Muna guda mu duka, to wurin na mu duka guda, amma kada ka je wedding happy Christmas sannun mu da aifuwa annabi sannan ka doji wannan gaisuwa ka amsa wanda zai ji dadi. In yayi ka doki new year ka sa wuri. Don new year daban, Christmas daban. Christmas na batun aifuwan diyan Allah, kuma Allah bai da diya. Amma muna zaman lafiya, alhamdulillah. Muna zaman lafiya, kana da workers. Suna maka aiki a ko arna cikin. Shekara ya kai, mu ba mu cin wannan new year da, ba mu cin wannan new year. Amma sai ka sai kayan abinci ka ba su kudi ka kare kai kokari fa, baka da laifi wurin Allah, baka da laifi. Na ce musulmi kar shi ya roko abincin nan, musulmi kada kai ka soma gaida su, amma sun gaida ke ka amsa, saboda wurin nan ne zaman lafiya. Amma in dai kama abincin Christmas ne o, abincin New Year ne o, in sun baka ka ci, domin abincin arna halali ne, al'asul fil ashiya alhil, asalin abincin su halali ne, sai dai an kawo dalili wanda zai kada Kur'ani cewa kaman ba ci abinci ba wannan aya. Izan ari ne, in ya dafa abinci, in ya baka New Year, ci, in baka ka kawo shi pig farm, wannan kowace shekara na fadi. Bele ma wanda ake ba su wanda ba dafa ba. Kana aiki da me shi masankani kuna aiki. Nde na baka yi abinci kira kai zo ka doki naka, ga shinkafa ka toku, ga mai, ga milo, ga kudi, wai shi ni musulmi ni bancin duba kawo mini pig farm. Abincin su halali ne, an dafa ba dafa ba halali ne. Malam in dai Christian na muke gida ta fito Christmas ko New Year, she ta dafa shinkafa da naman kaza, beleman ngai sokoda da tilapia ko katantanwa ba haramun bane, kifi ba haramun bane, banku da tilapia, masara ba haramun bane, tilapia ba yankawa ba haramun bane. Ci ka yi shurun ka share bakinka, in bai ka kawo mini ka kawo malam Razak. Amma in dai arinin na Christian na ya yanka kaza, shi ya yanka, ya yi dafuwa shinkafa, ya sa cikin flas ko kan shi cikin gida, ya ba ku ajiye ya hankuri ciwo, ajiye ci ba wani tafsiri wurin nan, domin asali abincin na halali ne. Ana Aisha radiyallahu anha, hadisi ya fito wurin Aisha radiyallahu anha, anna qauman qalu ya rasulullah, wa yasu mutane suka dore annabi suka ce ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna qauman ya'tunana bil lahm la nadri
a zakaru smallahi alaihi amla su mutane na kawo mana abinci ba mu sani ba abin ba mutane nan sun kawo mana abincin ba musulmai bane a zakaru smallah shin sun kira sunan Allah bismillah suka yanka kaza ko ba su kira sunan Allah ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace sammullaha alaihi wa kulu shi sajiya in dai wani annabi yace ku kira sunan Allah ku ci ku yi bismillah ku ci shi sa gashi nan arniya ita ta yanka kazan nan tana zuwa church ta yanka kazan nan suka yanka akuyan nan arne ya yanka akuyan nan ya fito church ya yanka ta fito church ta yanka kazan nan ta kawo maka shinkafa ta kawo maka sakwara kai ga nama kai wa naman gama fato nan we wane ku men bisa shi dina ko cika wuce waye ka na ruwanka annabi ce in ka maka naman da ba su suka yanka ba musulmi yanka ba an ka maka abincin nan sammullah kai ka ce bismillah shi ka ci nama wallahi alalinka ni ga hadis kai Allah na gaya mana cikin Qur'an suratul Maida aya ta 5 Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat Allah ya ce wangarana na halalta muku abinci masu kyau ku ci ku yi lafiyan jiki wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum sannan abincin Christian abincin Bayahudi ba Nasare annabi ya ce hillul lakum wai halal ne ku ci wa ta'amukum hillul lahum kuma ku yi abinci halal ne su ci kala ibn Abbas kala Abdullah ibn Abbas radiyallahu an Abdullah ibn Abbas ya fassara wanga aya yace wa ta'amuhum ay dhabaihum Abdullah ibn Abbas yace da Allah yace abincin su halal ne wai Allah na nufi da yankan su tafsirin nan duka kenan cikin Qur'ani ba wani tafsiri kuma Allah ya halalta muna yankan su abincin su naman su mu ci ba wani tafsiri wa jama'a she sai sun ba ku abincin ku ci jama'a me kake tunani kai da arne kuna nan kuna aiki kuna komai niya ya kai ya rufe abinci ya daga sokora ga naman kaza kai ba alade bane domin alade haramun ni ko da an yanka da bismillah ko limamin make yanka alade ba a ci amma kaza halali ni rago halali ni akuya halali ni ana yanka da sunan Allah kuma alhamdulillah cikin gane nan ga arnan nan duka in da su yanka suna neman musulmi yanka musu to ni ka ji da kyau ko da arnin ne ya yanka tun da rago ne kaza ne akuya ne halali ne kai in an kama wanke hannunka 10 wanke 10 kai ka roko shi abinci o baka baka ji kunya amma ya baka karbi textin shi message calling shi gode mai harankalin shi kwanta min kwa ejwani we inti ejwani we min kwa mi die so all this food is for me thank you very much may Allah richly bless you may Allah open more doors for you hey then it's not easy today I will enjoy pa yabeshi ti wa ta'amu alladhina utul kitab abin yankan arnan na halal ne mu ci shaida abin ne zama haramu asali kaman giya kamar alade to malam su suka yanka abinci annabi ya ce an tambaye annabi wannan tambayar da kake tambaya na annabi ya ce sallallahu alai mutane na kawo mana abinci la nadiri ba mu sani ba a zakiru sallallahu alai sun kira sunan Allah suka yanka ba sai bismillah suka yanka ba annabi ya ce kai in da ka sa hannunka cikin wannan naman nan sallallahu ce bismillah kan wannan naman nan wa kulu ka ci in ji annabi ya ce ka ci wanga shine mafi ingancin maganar manyan malumman salaf batu abinci dama arinin nan na tare da kai ya kawo maka abinci ka reject ya zo ya girmama ka ya yi tafiya ya sa belon da suka yin nan ya sa ya sunan shi ya sa shinkafan da ba ta fa cikin basket ya sa milo cikin basket ya sa bread cikin basket ya sa mai cikin basket ya sa milk 4 cikin basket ya sa chocolate 3 ya sa biscuit ya parsley shi ya kama. What is that? No. Sorry, sir. Sorry, sir, sorry. I can't take it. Hey! Musulunci kenan. Kana reject shi. Me kabar mai zuciyan shi? Me kabar mai? Ya biredi na ma haramu. Ya shinkafa na ma haramu. Wai na mal amali bin niyyat. Wanga ba batun bin niyyat bane. Wanga halalin da Allah ya halalta maka.
akwai kyauta tsakaninmu. Ba Yahuda ya ba annabi nama ya ci, kuma wallahi annabi bai tambaye shi na ka samu ba. Annabi ya shiru ya ci, ba daidai bane, it's not right for you to ask somebody, a Christian man who gives you money or food, to ask him, where did you get the food from? Aduane no nya ne wayin fa wane kum na ntwe no. Men bisa bibia di aduane ne danasi ne kodi aduane no. Men bisa no ni right say we bisa no. Say aduane ni free. Say abu no wane kum no. You don't have that right to ask. Baka da hanya ka tambaye shi, annabi bai tambaya ba. Na kan ka ce bismillah, nama ya zama halal cikin miya ka ci. Bai zama kifi. Bai zama arnan mu yanzu suna bar mu yanka musu. Shi yasa bayan Allah baka da hanya ka reject wani kyauta wanda arne zai baka da sunan idinsu. Baka da hanya ka reject wannan. Amma ka ji da kyau, ke ka roko musulmi ba mai kwadai ba ne, bai zama mai kwadai. Kada ka roko, kada ka fara gaida su happy new year, kaka fara. Amma sun gaida ke ka amsa. Kaka roko su abincin sun baka ka ci. Jiya, ina gida wurina, aka koduna kamar wata arniyan da ke bisan gomu pig farm, take sadda ruwa mai yawa da minerals. Ta zo nema na gida, na yi magana da mai gidana lokacin na can wurina. Wata na so ta yi magana da kai. Menene? Ruwa bottle waters, ruwa. Ta doko bottle guda 5 manya. Ta ce ta kawo mai imamin guwa. Imamu ya sha ruwan nan, ya yi mata addu'a. Kaga wannan ruwa, kun ga na kawai, to irin wannan ruwa na sha 5, na sha kamar 5 months, mai ma shiga cikin Ramadan, Allah na sha. Ta bani kyauta na karbi, na mata addu'a, kuma na bi wurin gobe na mata addu'a kuma. Wanga shine zaman lafiya. Ya ruwa ya zama haramu, ya shinkafa ya zama haramu, ya rogo ya zama haramu, sokora da amo da miyan light soup. Ku ci, amma ka ku roko su, mu ji tsoro Allah.